gashi zaki rashi na dare daya za biyo man kwana. Za ka canjan tunani dare daya, za ka yi mini rauni tausaya maganin kukana. Dare daya san kiya shiga raina dare daya, gashi zaki rashi na dare daya za biyo man kwana. Ya sahibina ya kake wani tsorata ni, sai na ringa ganin tamkar a cikin suna kai baya-baya. A dare daya Kai tunani in ka tafi zan yi rauni, ka ji tausayina ne na yi alkawari zan yi ma biyayya. a dare daya Yarda ka so na ka daina guduna. Bana gudun ke ce fitilar idona, ke ce sirrin da kike mulkin zuciyata tun a baya. A dare daya Karki manta san annabi ya ci raina, kuma na bar kan hanyar gaskiya na hawa hanya ta gairiya. a dare daya San duniya ya tafi da sanina. me ya faru sahibi kai masani ne, kuma Allah na karɓar tauba amma ta batun suha. A dare daya In ka zauna kai roƙon rabbana, kai kamun kafafun annabi to kai ka gane sirrin ilaha. a dare daya Wallahi har ka razana raina. الكبير الله القهار الله الغفار الله المشفع كامن كفاتا أي من دندن عبد الله na tabka sabo aiki da rashin rabo, domin kuwa duk mai yin shirka na koyin aikin kafirawa. A dare Na yarda wai da akwai mai ban arziki bayan Allah, wannan aikin da na yau aiki ne aikin ajizawa. a dare daya Gashi a ƙarshe zan rasa raina. ka daina yarda da irin aiki na mai shirkai. Allah shi ne mai rayawa kuma shi ne mai kashewa. Astagfirullah na sauka kan hanya miƙaƙƙa hanyar shiryarwa, hanyar Mahmud dan Larabawa. Ya sahibi kai babbar barna. Dare ɗaya sun kiya shiga raina, dare ɗaya gashi zaki rashi na dare ɗaya za miyo ban kwana. Ana ta rashi kuna samun kuɗi a makabartu, amma har yanzu ba ku kawo wani abu fata. Ba a ma mutuwa bare mu je mu yi. Hai, ban ba ka